Inyasi 2025, Inyasi 2025, Barhama 2025, ku amsa 2025, Inyasi 2025, yayi kira 2025, babu jira 2025, sai ku taho 2025, masoya 2025, ku yi aniya 2025, Inyasi 2025, Anisi 2025, sai shehu 2025, wane su 2025, Inyasu 2025, yau a Kano 2025, Maulidi 2025, zafa a yi 2025, Barhamu 2025, sarkinmu 2025, shine dai 2025, sai gausi 2025, mun gode 2025, ku amsa 2025, Inyasi 2025, mun gode 2025, Habibi 2025, ko Abbi 2025, ya dace 2025, me nace 2025, Barhamu Inyasi kawai Inyasi kawai yau rana ce ta murna Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. sunan Allah zan kira ni 2025, shi yayi wale da shi yayi ni Kano mu mun yi murna. Allah kai dubi gare ni 2025, dan sarkin farko da karshe mai zuffar da ya zarta kushe ba na abin so shi na nuna 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. kasira Allah wahabu 2025, nan ga mudan sir alhabibu Kano mu mun yi murna. alaye har ashabu 2025, ina na batula gaida ke ce ba zuma yayin rake ruhi gun annabina 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. Ahmadu sarkin auliya 2025, Maulana Ibrahim Aburiya Kano mu mun yi murna. Baba Ali ya kwashi gayya 2025, Shehu Jamilu mai gidana mai saitin al'amurana sana'a da manka na zauna 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. Maulidin Barhama ya zo 2025, masoya duka sun zo Kano mu mun yi murna. yan kara ya haɗe da gwarzo 2025, har da kasashe na yi duba ruhani da mala'iku ba sa lissafo ni a gona 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. assalamu ala masoya 2025, barka da zuwa ya hanya Kano mu mun yi murna. hidima kuma ya soyayya 2025, Allah dai ya rika muku komai na bukata ya yi muku dan sarkin ruhin annabina 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. Barhama Inyasi masoyi 2025, zati gun banzo nabi Kano mu mun yi murna. kaza mu ya'ya da boyi 2025, sirrin gausi ne ashe komai ma tuntuni ya gushe sai Barhama ya ku ikiwana 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. shi dai ne fa a raduwa ne 2025, ya haɗa komai sai mu gane Kano mu mun yi murna. duk mai kinai za ya bone 2025, na rantsi da fito ya Allah Barhama Inyasi na kaula shi dai ne rahama ku zauna 2025, Maulidin Barhama ya dawo Kano yau mun yi murna. waye mai sarki halifa 2025, sanusi dan Allah a tafa Kano mu mun yi murna. ga zikiri kuma ga wazifa 2025, shi titani na
na mota baba a ci ku je ka huta dagon sani yana ta murna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna sai kuma zalma arifina 2025 sarki batu mai amana Kano mun yi murna almiskiru abin nufina 2025 shehu jamil sarki a sallah kai sunna kai ne farilla ga mola yana ta murna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna shehu balarabin mu na jega 2025 dan usmanu na bauchi oga Kano mun yi murna goran dutse mu je da ganga 2025 Halifa isa ga rabiyun nan baba shukuru a gefe kenan shehu hamma yana ta murna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna barhama ya ga usalwara kai 2025 ai kai ne rahama su gyara Kano mun yi murna in ba kai ba babu tsira 2025 zati suna har da siffa kai ne dai marfi na kofa linzamin Allah ku tona 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna sai an so ka za a san ka 2025 sai an ji ka ake ganin ka Kano mun yi murna wanda ya baraka ya yi hauka 2025 waye ma wai zai guje ka in an ƙi ka kawai a soka ko a rashi na sanin amana 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna sannan riga kafin hukuma 2025 in ya siwal baya gomba Kano mun yi murna waye zai je ba da kai ba 2025 zai gudu wallahi Allah ba sarki in babu sallah farilla ta girme wa sunna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna komai ma gausi kawai dai 2025 ga abu nan a rufe a bude Kano mun yi murna kowa za ya gani ya gode 2025 shi din bakin rijiya ne yaro bar wasa ka gane samu guri ka nutsu ka zauna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna ASB ne almasihu 2025 dan Maryam ruhin ilahu Kano mun yi murna muridin baba Jamilu shehu 2025 za mu tsaya nan gun mu huta sawa kowa ya ji ta yi fara har ya ta murna 2025 maulidin barhama ya dawo Kano yau mun yi murna 2025 maulidin barhama ya dawo